Dausayi alƙarya ce ƙarama mai albarka. Da yawan ma'aikatan gwamnati sukan so a turo su wannan gari saboda ni'imarsa da zaman lafiyarsa. Kimanin watanni 2 da suka wuce suka rasa kantoman da ke kula da mulkinsu. A yau, gwamnati ta turo Garzali Sambo domin ya kula da al'amuran mulkin garin. Ya iso lafiya shi da matarsa Fa'iza, har manyan gari sun tarbe shi ya shiga ofis. Da farko dai sunana da Zali Sambo, wannan kuma da kuke gani sunanta Fa'iza, matata ce. Na ji daɗin karɓar da kuka kuma a bisa dukkanin alamun wannan garin gari ne mai albarka. Duk da yake ya kamata in fara sanar da ku cewa duk da yake na san kun sani ni ne sabon kantomar wannan garin nan, kuma zan ƙara nanata muku maganar da na faɗa tun farko shine na ji daɗin tarbar da kuma na yi farin cikin kasancewa na a cikin wannan garin. kuma muna taya farin ciki da murna da samun wannan matsayi da ka samu. Sannan kuma ni ne mai gari na wannan gari na Dausayi. Sannan muna tare da Malam Musa sarkin iyalai wanda shi ma yana taimaka min wajen tafiyar da al'amarin wannan gari. Wannan shi ne. Ai alhamdulillah haka ake so, kuma sai mun haɗa hannu tukuna za mu iya ciyar da wannan gari gaba daga wanda yake. Saboda haka game da wannan aikin namu muna buƙatar taimakon juna. Ai wannan hukuma kan ka wani abu dangane da haɗin kan al'umma da biyayya wajen irin wannan hukuma, ni na sani cewa mutanen ba su da wani matsala a cikin wannan. Za a samu kyakkyawan haɗin kai da taimako a kan wani al'amari. Sai dai abin da nake so hukuma, ina fata za ka zo mana rangadi domin ka gani da idonka me da al'amarin mutanen masu ƙwarewa. Wannan ai abu ne mai kyau. Wannan abu ne mai kyau. Ai wannan rangadin da kake fa
shi ake kira da suna sanin makamar aiki. Sai na je rangadi mun shiga gari mun gani tukuna za mu iya sanin wani irin nauyi ne ya hau kan mu, yaya kuma ya kamata mu sauke nauyin al'ummar da muke mulka. Saboda haka ai ba matsala. Sai dai na zo ki gaji sosai kuma idan kun sa ranar rangadi sai a sani. Shi ke ba matsala. Sani da aiki. Yawwa, to ya ayyuka? Ya Allah wallahi, na ce ya kaga garin ne. Gari ya amsa sunansa, Dausayi. Shakka ba. Sai dai kin san abin da yake daure min kai? Wato mutanen garin suna rayuwa a cikin duhun jahilci da kuma baƙin talauci. Kuma kamar kajin da suke rayuwa a kan dama hatsi. Ina fatan kin gane abin da nake nufi. To kai iya nazarinka, me yasa gwamnatocin baya suka kasa magance musu waɗannan matsalolin da suke fama da su? Abin da nake ta tunani da nazari kenan. Na kasa gane dalilin haka. To, yanzu dai ku ne matasan 'yan boko da muke ganin za ku iya kawo gyara a cikin wannan al'amarin. To
to yanzu mun zura ido za mu ga me za ku yi. Karki damu, muna fatan za mu kawo sauyi. Yanzu nan ma da kika zo kika tarar da ni, aikin kika tarar da ni. Bari in ci gaba, kin ƙara min ƙwarin gwiwa. Maimuna kin dawo? Allah malam na dawo. To ya aka yi na haka naga kin dawo da wuri? To zuwa asibitin ma ai ba da amfani. Dan na je in gaya maka asibitin nan na tara a kulle. Ne tambaya na ce me ya faru? Sai wa'annan nurse din suke ce da ni ai an riga an tafi yajin aiki. Su ma sun zo ne su dan wani abu kawai su tafi. Subhanallah. Shikenan shiga ciki sai na shigo. To sai ka shigo. Sannan ba. Kai kuma me ya dawo da kai? Wala abba an tafi yajin aiki. Yajin aiki? Makarantar ba kowa an ma rufe ta. Kai subhanallah. Shiga ciki sai na shigo. Ta a huta. Wannan wace irin ƙasa ne muke ciki? Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Gafata malam. Haba sarkin lillahi. Tun safe nake zaune a nan kai nake jira. Allah sarki. Gafata malam, ai haƙuri. Ka san harkokinmu na shige ne da fice. To ka san harkar mutane sai a hankali. Da Allah ai haƙuri, na san na ɗan ɓata lokaci. Ai haƙuri. Wato sarkin dillalai, abin da ya sa na nemo ka. Matsaloli da ya sun min yawa a rayuwa. Kuma duk inda ya kamata a shiga a fita, a samo mafita an shiga. Amma dai har yanzu dai ana ciki. To shine na yanke shawara. Kaga wannan gidan nawa? Na gan shi, zan sai da shi. In na sayar zan koma can bayan gari in nemi madaidaici mai sauƙin kuɗi mu koma ciki. Sannan kuma sauran kuɗin dan rarrage matsaloli na basussuka da matsalolin iyali sauran in juya su a kasuwanci. To ka ji dalilin neman ka, aiki biyu za ka yi. Da wannan ka nemo mai saye kuma a nemo min ƙaramin gida a can bayan gari. Haka yake Allah shiga fata malam. Wannan kuma gaskiya ne. Tunda su Hausawa ma suka ce idan ka matsu to sai ka matsa kayanka. Wannan shine cikakken kamilin mutum. Baka je kan na wani balle ma magana. To wannan ma ai farar haja ce mai saurin shiga. Gida akan hanya ai nan da nan zai shiga. Nan da nan za a samu masu kai kuma ka biya bukatunka. Yanzu abin da za mu yi, Ina jin ka. mu tashi mu zagaya gidan nan ciki da waje in gani. Yanda yake idan na je wurin wanda zai siya na san bayanin da zan mashi ma kafin mu zo in jawo hankalin shi. Gidan nan ba baƙonka ba ne, mu dai je. Shi ne abu. A'a, to, haka nan ma duk da mu je da Garzali ba a samu